A yau dai na zo mana da gutsirin amare ne, musamman ma kun san a December lokaci ne da ake yawan bukukuwa, lokaci ne na shagulgulan biki. To a yau dai amarenmu na December, na zo mana da gutsirinku na amare, abubuwan da za ku yi amfani da shi domin ganin cewa kun gyara jikinku, kun fito gwanin ban sha'awa a yayin lokacin bikin naku, ko kuma in ce a yayin lokacin shagulgulan bukukuwanku. Domin ganin cewa kin fito abin gwanin sha'awa, kin fito kina gyalli kina sheƙi, wanda na son burin kowace amarya ya kasance tana da kyau fiye da yadda take tunani a ranar bikinta, tunda wannan rana ne na musamman. Kuma sannan ƴan uwa da abokanan arziki da ma maƙota, kowa burin shi ya ga amarya, ba babba ba yaro, kowa dai so yake ya ga kwalliya amarya, kowa so yake ya ga ya amarya ta yi. To a yau naka abinda za ku yi amfani da shi domin gyaran fuska da kuma gyaran jiki, abinda dai za ki yi amfani da shi domin fuskanki ta fito gwanin ban sha'awa, sannan kuma da wanda za ki yi na gyaran jiki domin ya ƙara miki laushin fata da hasken fata, domin shi mai gidan naki, da kuma wanda za ki yi domin gyaran fuska na al'umma, wanda za su gan ki su ga cewa kin ba su sha'awa sun burge ki. Ba tare da sai kin kashe wasu kuɗaɗe masu yawa ba, abinda dai za a nema su ne kaman haka zan lissafa yanzu. Da farko dai za a samu ƙwai, za a samu zuma, sannan za a samu yoghurt. In ba ki da yoghurt za ki iya amfani da madaran shanu. In kika samu waɗannan ababen zan ƙara maimaitawa, za ki samu ƙwai, za ki samu zuma, sannan za ki samu yoghurt. In kika samu waɗannan ababen yanda za ki yi shi ne, za ki samu kwanonki, in kika samu kwanonki mai kyau tsaftatacce, sannan sai ki samu ƙwanki ɗanye ki fasa ki cire wannan yellow ɗin na ciki. Da farin ruwan za ki yi amfani da shi, sannan ki zuba zuma aƙalla kaman cokali ɗaya haka, za ki samu zumanki mai kyau ne wacce ba ta da haɗi kwata-kwata. Bayan kin samu zuma kin zuba cokali ɗaya a kan wannan ruwan ƙwan guda ɗaya, sannan sai ki saka yoghurt ɗan daidai ki jujjuya sosai, sai ki shafa a fuskarki. Sannan bayan kin shafa ya ɗan sha iska haka ya ɗan bubbushe, sai ki turara fuskan da ruwan zafi ko da garwashi haka zuwa minti 30. Wannan tururin haka, ko kuma in ce wannan ɗumin shi ake so ya dawo, kuma sannan ya tsumama miki fuska nan take. Idan kin gama sai ki bar shi kuma ya ƙara bushewa zuwa rabin awa, kin ga awa ɗaya kenan bayan kin sa ya yi kaman minti 30, sannan sai ki turara fuskanki idan ta jiƙe, sai ki kuma barin shi ya yi awa ɗaya, rabin awa kai, kun ga an samu awa ɗaya kenan, sannan sai ki wanke fuskarki, za ta yi kyau, za ta yi sheƙi, za ta yi haske sosai fiye da yadda kike tunani. Sannan sai kuma gyaran jikin da za ki yi domin ki samu laushin fata da kuma fatarki ta daɗa haske. Amma kafin nan, idan wannan shi ne zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribe, in kuma kun danna mana da can baya ko yanzu abinda muke buƙata shi ne ku danna mana alamar nan ta like a kan bidiyo ɗinmu, mun gode. Domin gyaran jikin shi ne za ki samu aloe vera, sannan za ki samu kankana, sannan za ki samu abarba, sannan za ki samu kurkuru, sannan za ki samu ƙwai. Zan ƙara maimaita ababen da za a samu domin ganin cewa an yi wannan haɗi na gyaran jiki. Za ki samu aloe vera naki, sannan za ki samu kankana, sannan za ki samu abarba, sannan za ki samu kurkuru, sannan kuma za ki samu ƙwai. In kika samu ganyen aloe veranki, za ki matse ruwan ne, sai ki zuba ruwan kankana ƙaramin ludayi, ruwan abarba ma cikin ƙaramin cokali haka, sannan ɗanyen ƙwai, farin ake buƙata banda gwaiduwar guda biyu.
zaki samu ƙwanki guda biyu. To wa'innan farin ruwan su ake buƙata, sannan zaki samu garin kurkuru cokali ɗaya. Bayan kin samu zaki cakuɗa duka waɗannan haɗe-haɗen da waɗannan ruwan gabaki ɗaya, zaki buga shi ne domin kiga ce ya bi jikinshi sosai, ya haɗe har ya zama abu ɗaya. Sannan sai ki fara shafa tun daga wuya, hannu, baya, ƙafa, jiki, ko ina dai da ko ina. Zaki bi ki shasshafa, in kika shafa wannan haɗin zaki bari ne a jikinki aƙalla na tsawon awa ɗaya haka a jikinki. Shi ma idan ya bushe zaki samu tafashasshen ruwan zafinki sai ki turare jikinki da shi. In kika turare jikinki da shi ya ɗan tsutsumu haka, sannan sai ki samu ruwan wankanki mai ɗumi, ba wai mai zafi ake so ba. Idan kika samu mai ɗumi to da shi zaki wanka, idan kika yi wanka ke da kanki in kika fito zaki ga fatan jikinki ta canja. Wannan haɗin yana sa kyan jiki da kuma laushi sosai, zaki ga fatanki.